Kun san wane ne shi din? Tsagera! Ya tarwatsa mun harƙallolina, ya dakatar min da walwalata, ya ƙara min da dukkanin nutsuwata, ya raba ni da babata, ya ƙwace min budurwata. Me zai sa da ƙyale shi? Aditi! Kai! Komai zan iya aikatawa. Kai dukkanin abin da za ka iya, koma menene kai? Kasuwancinsa a Dubai, kamfaninsa na Delhi, ku tattaro komai ku tarwatsa shi. Daga yau ba mutunci. Tsagera! Daga kafa ya kare. Tsagera! Sabon kafcen daga kamfanin Sultan masuburbuda! Tsagera yana nan fitowa a sati mai zuwa.